So assalamu alaikum guys, kamar yadda kuka sani dai sunana Nura Tech, da yake dai kun san na daɗe ban kawo muku bidiyo ba, so insha Allah yanzu zan kawo muku bidiyo sosai. So yanzu dai ina so in fara yi muku bayani ne akan Pixel Lab. Wannan application na Pixel Lab application ne da ake graphic designing a ciki, kuma kun san graphic designing yana cikin the best way da ake samun kuɗi a wannan lokaci. So zan nuna muku yadda za ku fara aiki da Pixel Lab as a beginner, yadda za ku fara aiki da shi, da yadda yake aiki har mun zama advance, har mu zama mu fara samun kuɗi da Pixel Lab. So za mu fara daga scratch, kamar yadda kowa ya sani idan za ka fara abu za ka fara ne daga ƙasa, ba dole lokaci guda za ka fara cewa za ka yi sama ba. Idan ka fara daga ƙasa a hankali a hankali za ka yi tafiya sama, za ka yi tafiya sama, har a kai lokacin da za ka fara making wani abu a online ɗin nan. To kamar yadda kuka sani a introduction na YouTube channel ɗina na riga na yi muku bayanin cewa zan riƙa muku bidiyo sosai akan abubuwan da suka shafi harkar tech da abubuwa na waya haka, da yadda ake samun kuɗi online, har na yi magana akan forex, crypto and dex. Na fara bidiyo akan dex, sannan na dawo yanzu kuma dai zan nuna muku yadda za ku fara aiki da Pixel Lab, yadda za ku fara creating da su flyer na ɗaurin aure, da irin su logo, irin su banner ta siyasa da dai sauransu, duka zan nuna muku a cikin wannan YouTube channel ɗin insha Allah. Abin da dai za ku yi kar ku mance ku danna subscribe and then ku danna like a cikin wannan YouTube channel ɗin. Insha Allah videos za su riƙa zo muku sosai, na san kuma za ku amfana. Wannan bidiyon zai zama introduction ne na yadda za ku fara amfani da Pixel Lab. So in na ga zai yi yawa za mu iya raba shi gida biyu, saboda na san za ku amfana sosai. So kada dai ku mance ku danna min subscribe and then ku danna min like a cikin videos ɗina duka, kamar yadda yanzu muka fara, ba za mu daina yi ba insha Allah sai kowa ya zamana ya yi aiki da ita. Ya zamana misali yanzu idan aka ce a gidanku ana ɗaurin aure ba sai kun je kun biya wani kuɗi ya muku flyers ba, irin flyers ɗin nan da ake yi na irin su invitation da dai sauransu, har wannan da ake yi na hoto duka za mu koya a nan, har video editing insha Allah duka zan koyar, irin lyrics video duka zan koyar a cikin wannan YouTube channel ɗin insha Allah. Saboda haka kada ku mance ina rinƙa gaya muku ku daina danna min subscribe sannan ku danna min like, saboda na san za ku amfana, shi ne yake sa nake gaya muku waɗannan abubuwan. So wannan shi ne. Yanzu ina tunanin za mu fara introduction ne, amma ina tunanin mu bar shi haka, wannan ya zama a part 1. In ya so in muka zo part 2 sai mu yi bayani yadda za a fara aiki da Pixel Lab ɗin. Amma tunda na ga bidiyon bai yi tsayi ba za mu fara daga yanzu. In ya so in muka zo part 2 ɗin insha Allah sai mu idar. So da farko dai idan kuka zo haka za ku ganta, idan kuka zo nan haka za ku ganta ba tare da komai ba. Nan interface ne na Pixel Lab ɗin kamar yadda kuke gani. Na sa wayata rotation ne, na kwantar da ita ne. So idan ka zo in ka zo kai ma cikin Pixel Lab ɗinka za ka iya mata haka, ka sa ta rotation ta dawo a kwance kenan. So ni ma na sa ta rotation ne, kai ma za ka iya sa ta haka in kana so insha Allah. So da farko za mu farawa akan nan. Nan shi ne wurin pencil da kuma inda za ka yi deleting ɗin abu in ka rubuta. Yanzu misali wannan rubutun da na zo na cimma misali, shi da ka zo already cikin Pixel Lab za ka cin mishi. So kun gani in na yi haka kun ga sun waɗannan abubuwan sun tsaya, amma in na danna haka yanzu misali ina so in gyara rubutun, in koma mai sai wani abu, yanzu misali in rubuta sunana misali sa Nura Tech, ko bari in bar shi Nura is okay, sai in danna done ɗin nan. In na danna done ɗin nan na danna okay, so kun ga ya canza daga new text ɗin can ya komo Nura. So wannan shi ne amfanin wannan ga wurin nan, da shi muka nuna, kai haka kuna gani kamar yadda na nuna muku. So in ka danna delete ka goge gaba ɗaya, kamar yadda kowa ya sani delete gogewa ne. In ka danna delete ka goge gaba ɗaya. Nan kuma wannan shi ne ga shi nan a nan gurin, yanzu ba na yi delete ba, so in na koma danna shi kamar haka na maida rubutun. Kun ga can na goge nan na maisuwa. So shi ne amfanin wannan abun da na nuna muku shi a yanzu. So shi ne amfanin shi. Sannan sai kuma amfanin wannan wannan da kuke gani, shi kuma amfanin shi ne misali idan na danna shi kun ga zan iya yi wa zooming ɗin rubutuna gaba ɗaya yana gani,
kuna gani zan iya zooming mai kyau, shine amfanin shi, kuna gani in kayo zooming ɗin yanzu misali kana son kayi wani abu baka gani ba sosai, ko kuma irin kana son abun ka ya matso sosai sannan kayi abin, zaka iya sa shi kayi zooming sannan kayi wannan abin, to shine amfanin wannan. So na san kun ƙaru da wannan, sai mu je na gaba. Wannan kuma yanzu misali ina so in sa wannan rubutu tsakiya, wannan muka danna gashi nan, kar ku ce baku gani ba, gashi nan muka danna, kar ku ce baku gani ba. So in ka danna shi, yanzu misali kana son ka sa wannan rubutu tsakiya, kun ga nan shine center, nan shine center, yawwa. Kun ga yanzu na zo na sa rubutu tsakiya, yanzu in nace za ku ga rubutu yana center, so shine amfanin wannan line ɗin. Idan kana flyer dole kana buƙatar irin wa'innan abubuwan saboda za su amfane ka, duk abunda kaga an sa shi a ciki to zai amfane ka ne, shine dalilin da yasa aka sa shi ciki. So shine amfanin wannan abin. So sai kuma nan gurin nan, so shi amfanin wannan kuma shine idan kayi yanzu misali wannan rubutun da nayi kun ga ina motsi da shi haka yanzu, so idan ina so ya bar wannan motsin, saboda a flyers in kana flyer akwai rubutun da ba dole sai ka kuma taɓa shi ba, in kayi shi ba dole sai ka kuma taɓa shi, zaka koma kayi wani text ne, so ba sai ka taɓa wannan ba. Idan ka danna haka, kun gani nan makulli, inda kuka ga kaman makullin nan na kulle shi, da ko na danna sorry, ko na danna ba zai dannu ba, kuna gani ba zai dannu ba, ina dannawa ne yanzu ba zai dannu ba. So shine amfanin saka wannan ɗin nan, shine amfanin saka wannan ɗin. So yanzu idan na cire nayi haka kun gani yana dannuwa. Sai kuma shi wannan mai ijiyan nan wanda kuke gani kamar idanun nan haka, in na danna mai idanun nan haka, yanzu like kun gani rubutun ya ɓace, gaba ɗaya ya ɓace kwata-kwata babu shi, kun ga da a nan gurin yake, amma da danna ijiyan nan ga ta nan ya ɓace gaba ɗaya, shine amfanin ka ɓadda rubutu kenan idan baka son ka gan shi. Yanzu kuma idan na danna na mayar kun ga rubutun ya dawo. So idan kana so kuma kayi copy rubutun ɗin, gashi nan nan gurin, idan ka danna nan za kayi copy ɗin rubutun ne, zaka iya double click ɗin shi, kamar yadda kowa ya sani copy yana da matuƙar amfani saboda akwai wani rubutun da ba sai ka koma yin irin shi ba, kana so ne kawai kayi amfani da irin shi, kawai sai kaje ka canza suna ne, yanzu misali ina so in sa sunana Nura Salihu Kosan, so zan iya zuwa sai in ɗaya copy sai in je kawai in canza sunan in sa Salihu, ba sai na tsaya wani abin nan ba. So za kayi copy nan, ka danna kun ga wuri nan sai ka danna, kun ga ya zama guda biyu, ga na ɗaya ga na biyu, sorry ga na ɗaya ga na biyu, so shine amfanin wannan. So in sha Allah a cikin wannan bidiyon za mu tsaya ne a nan, wannan kamar farko ne na abin nan, so ba zan so in yi confuse ɗin ku ba, wannan za mu bar shi a part 1, in sha Allah zai yi part 2, zan saka shi a wannan YouTube channel ɗin, saboda haka ya zamana kuna subscribing sannan kuma kuna danna ƙararrawa, in sha Allah duk sanda sabon bidiyo ya zo muku za ku zama na farko da za su fara sani. So wannan shine in sha Allah. Allah ya sa mu dace, sai mu haɗu a part 2 ɗin bidiyon.